Yaro, mine ne wannan? Mine ne aka ce wannan? Baba, za ka shafa. Baba, ba. Miye ne kuke gogawa gudu kuka zo da gudu? ‘Yan totalin komedi ne wa suke. Komedi. Ba komi ba ne ba. Mine? Baba, ‘yan totalin komedi, totalin komedi. Mine? Masu kayan dare wannan, masu ba mutane dariya. Ba ma su ba mutane dariya, totalin komedi wannan. Ajo yaro, ai sai ka gaya mu. Wannan gudun da na yi a rayuwata ni ban taɓa yin shi ba. What?